wayan shi kenan an yi batan akatantan yanzu siyasan nan an rasa ina za a sa gaba saboda Allah ba kai tandu wanda kai ni gaba ɗaya ni da batan da nan ma ya wuce batan bakatantan na rasa ina aka bulla ni al'amarin na rasa irinsa ni na rasa ina ake wallahi sai wasan kura ake da mu ba ma wasan kura ba yau to kaga za a sauke kai a kasuwa a ce sai a ba mu ba ma America mu ba ma Ingila ba ma Togo wallahi an kai mu kasar rami shekaran jiya na je gidana na gaya ma garin kwakin nan da ƙarnar shiga da shi da ƙarnar shiga da kwaki wai yanzu kwaki mutunci ba yake yi mutunci yake ko a kasuwa to kuskus ake ce mai na wani ta bakon Amerika ya lauje nan alhajin Allah alhujjajil bagada waya na gan ku jugun haka kai tagumi shi kuma ya hada fuska ya ne to ba dole ba a siyasa mun zo mun yi batan bakatanta mun rasa yayi na ake kai mu duka kalli dallo da ya ga gumbura saboda tsabagen cuta wallahi ni yanzu gaba ɗaya fa wallahi shinkafan nan da kake gani alhujjaji wallahi na take ban sa ta ido in ganta ma ne kani kana annabin gowa na kasa to me ba da wannan rayuwa Allah wallahi ya rasa wallahi inda wanda ka san sakandama ce take damu salam alaikum wa alaikum kwanta da hankalinka Allah ya kawo mana jirgin fito alhamdulillah tsohon gwamna na Adamawa tsohon mataimakin shugaban kasa tsohon controller general na kasa na kwastan waziri na Adamawa ta Atiku Abubakar jirgin fito mai gudu mazikon talauci Allah ya fito mai shi kana ina ya saka shugaban kasa a jami'ar Unewa jami'ar PDP albawa alhujari zancen nan naka ne dan Allah ta kuma mana burki ko da Najeriya muna shan fama Najeriya muna shan fama ga hasken kasar mu nan ya danno hasken kasar mu nan ya danno Najeriya muna shan fama ga hasken kasar mu nan ya danno